ce bari al-insani kai dai bawa nan akan kanka ma sai ka zama shaida lannan za ka zama shaida akan kanka hujja ne domin gabanka ne za su yi shaida al-yawma nakatimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yakasibun malam abin tausayi ne mu akwai aiki a gaban mu Allah ka gafarta mana wala ke ma'azira ko da ya kawo hanzari a rannan hanzarinsa ba zai samu karfa لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه wannan Allah ne zai magana da Rasulullahi idan Jibril ya zo ya kawo annabi wahayi to da ya faɗa sai annabi ya faɗa iya gaggawa kai ya manta Allah to shine sai yake gaggawa sai Allah ya ce la taharrik bihi lisanaka daina motsa harshen ka ta ajalabi wai dan gaggawa kar ka manta alqur'ani a'a ina ba za ka manta ba inna alaina jam'ahu fi sadrika daukan nauyin mun dauka inji Allah hada qur'ani a kirjinka wa qur'anahu da karanta shi akan harshen ka Allah ya ce wannan nauyin namu ne da haka daga yanzu idan Jibril ya zo da aya fa idza qara'nahu fattabi qur'ana yayin da ake karanta maka alqur'ani Jibril ya zo fattabi qur'ana istami qira'atuhu kenan ka saurari karatun Jibril saurari zaka kawai fa kana sallallahu alaihi wasallama ya sama'u summa ya qara'u daga nan kuma annabi in Jibril ya zo aya nawa ce sura ce sai ya gama shi kuma sai ya ji digga ta Allah ya bashi yasa ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqra ilayka wahyi wa qur rabbi zidni ilma rabbi zidni ilma mu ma Allah ya kara mana fashinta alqur'ani kuma Allah sa mu yi aiki da shi summa inna alaina bayana kuma inna alaina bayanahu fashintar da abun ma na kanmu mu ganar da kai ka san shari'a ka san komai yanzu ba ga alaramma ba in ya je koyo yaya ka karanci fatiha to fasarar ma sai ka je an koya ma kan a haddace qur'anin kuma yaya sai an sha wuya tsallaka nan fada nan kwana da yunwa kwarkwata maho barazanar mala kuma duk da haka ba dole talawa ba ta zauna ba ta Allah ya ce mun dau nauyi ya rasulullahi sun ma inna alaina bayanahu sanar da hukuncin ma in ka tashi nema ta kika ganshi wannan na kanmu kalla bal tuhibbuna al-ajila ce ku saurara kafirai dai bal ba haka bane yuhibbuna al-ajila suna son magaggauciya a duniya kenan ita ce magaggauciya mafi kusa a duniya ba a dana kenan mafi kusa ita ce a gaban wa tazaruna al-akhirah ce sun bar lahira fala ya amaluna alaiha ba sa aiki da wujuhun yawma izin narida ce idan alkiyama ta zo ku aka tsaya a filin nan fusaku biyu za a gani kaji mala mumine dai annabi ya faɗa a hadisi za a tahe su gurran muhajjilina min asali lurui farisal yasa ake so maimaita alwalami ta maimaita su kuma kafirai za a tashe su baki kiran wa yawmal qiyamati taral ladina kazabu ala allahi wujuhuhum masawadda haka Allah ya faɗa wata aya to mumine nan wujuhun a wannan rana za a ga wasu fusagu narira hasanatun mari'atu sun yi haske sosai inji ila rabbiha nazira za su yi duba zuwa ga ubangijinsu ya rauna Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirah wannan ya nuna mu'minai za su ga Allah a lahira a aljanna ba sai an gama komai sai Allah ta'ala ya tara mu'minai wata hidima ce ta daban dama annabi yace satarawna rabbukum za ku ga ubangijinku kamar wata daren 12 ɗan rana ta fito kana cewa wani kauce hulaka ta kare min rana haka za a ga Allah a hadisi inji manzon Allah Allah sa da mu za a gani domin wannan hidima an ce ta fi aljanna daɗi yaddar Allah wani hijabi ne Allah zai ɗauke kowanne ɗan aljanna sai ya ga Allah kamar kai da babanka ga ka gashi yasa Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhuhum qatran wala zilla kaji mala kaga duk wannan bakin ciki na duniya an samu nan kuma ai an bashi sai a gama koda ya fi haka da an daure yafi yasa masu bin Allah sai su dage kaji mala Allah ya ce to za su ga ubangiji ya rauna Allah subhanahu wa ta'ala amma fil akhirah a lahira za a ga wannan na'am wa wujuhun yawma idhin basira wasu fusukun kuma a wannan rana basira za a gansu cikin daurewar kuma ta tsananta sun murtike me yasa rai ya baci ba hawan kirki to kaji da ni tazunnu an yi fa'ala ba ka ci kalami kira kaji mala an yi fa'ala biha fakira me yasa rai ya ɓaci Allah ya ce ta san za a aikata azaba a kanta an ga jahannama an san ba a zo da aikin komai ba sun san anan duniya mumine suka yi ta yaka kuma sun je sun ga alkawarin da Allah ya yi mumine ga kuma alama cikin alheri ga mumini ga ya ga takardarsa a hannun dama yana fa yaqulu ha umqra'u kitabiya suka sun gansa a haka sai a daura fuska fishin Allah ya sauka kansu
saboda haka Allah ya ce ta san azaba za a yi akan taron nan. كلا إذا بلغت التراقي Ya ce ku saurara yayin da rai ya zo karankar ma nan kenan, azamul harki nan kenan, kashin wuya in rai ya zo zai fita. Ba abin da muke tsoro irin mutuwa al'ummar annabi, domin rayuwa dama farko kai ibirge ka ko tsakiya karshe mutuwan nan kuma Allah ya faɗa a izawa ya ce kala uku ce, guda biyu ana so mu same ta, ɗaya ce ba a so mu samu. Ya ce farihun wa raihanun wa jannatu na'im, ba ma in kana min ashabul yamin fa salamun laka min ashabul yamin. Sai ya ce to wacce ake gudu minal mukazzibina dallina, ita ake gudu. To duk mutumin da ya ga mutuwa ya san gaskiya ce, kuma an san za a mutu amma bai da mutane ba, kiri mutane malam ba Allah a gaban su, sai dai a baka kawai. Ya kamata mu shiga hankalinmu. Allah ya gama da komai akan mutuwan nan, aka nuna annabi yana cewa duk mai neman wa'azi mutuwa ta aiki wa'azi. Ka kai matarka an binne, ka kai ɗanka, ka kai kakarka, ka kai iyayenka, amininka kuna tare babu shi, ko ba wanda ya zo ya ce mana ga abin da ake yi a can. Bai sai mu tashi hankali ba. Burin nan na duniya a takaita jama'a. Gashi ko kowa gari ya waye yaya, ya zan in kyakkyawar riga, ya zan na gina gida mai kyau, ya zan na ƙara aure, ya zan na samu jari, ya zan na sai abin hawa. Ba mai tunanin na ga safiya zan ga la'asar ko ba zan gani ba. Gashi ko Allah na ce alhakumut takasur, alhakumut takasur. Yanzu burance da cika baki da alfahari shine ya hane ku yi wa Allah da'a hatta zurtumul maqabira, har kuka ziyarci kabari. Kaji kabari ziyara ake zuwa, duk zaman nan da suke muwa za mu je ziyara ce. Wannan yana nuna kiyama gaskiya ce, kabari zuwa akai za a fita. Kuma annabi ya tabbatar akwai tambayar kabari, akwai azabar kabari, wanda duk kuka kai shi ku kwantar kuna juyowa mala'iku sun zo su tada shi, su zaunar da shi, kuma su ce me zaka faɗa, ma taqulu fi hadha allazi fi hadha ar-rajul allazi bi isa fikum, me zaka faɗa daga wannan annabi, wannan bawa da aka tahe ku, shine fa Muhammadu Rasulullah. Farko abin da za a tambayi bawa a kabari, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To Allah ya amince mana lokacin tambaye kabari, ya ce sabbitullahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. To tun daga duniya la ilaha illallah take, sai mu dage jama'a. Yasa annabi ke cewa jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce to dan da ran bawa izo nan, yan uwa suka kewaye shi na gefe, me za su ce? wakila marraq, Kalaman haula huce na gefensa marraq, za su ce ina mai tofi, ina likita, ai maganin kaza ma an jika yana yi, ko a kai shi asibiti ko a kira likita gida. Ka ji malam, an kewaye dan uwa, hankali ya tashi. wa zanna annahu al-firaq, Ya tabbatar da nan cewa ranar rabuwa da duniya ce, firaqud duniya, za a fita, an gama komai, dan abin da aka samu kuma an samu. Allah ya ce shi ko ya tabbatar ku kuke neman magani, amma shi ya ga matakan tsaro, ya tabbatar rabuwa da duniya. wal taffat as-saqu bis-saq, Ga makyangemansa suna ban kwana, wannan kauri da wannan hannun dama da na hagun, idan dama da na hagun, da nan duk sun yi sallama. Zai rabu da duniya, zai je haɗu da al'amuran lahira. Ka ji mana, shiddatul firaqud duniya bi shiddatil iqbalil akhir. Aikin ba dan gangani bane malam. Allah sa mu ga malam. ila rabbika yawma izi lil masaq, Zuwa ga ubangiji a wannan rana zai je ya haɗu da Allah kuma ya ga abin da ya aikata. fala saddaqa wala salli, Da magana ake dai kan wancan kafiri wanda ya ce, wanda Allah ke magana kansa, ayi hasibul insana Allah na jama'a izama din nan. Allah ya ce to gashi ya bar duniya, fala saddaka, bai sadaka ba, wala sallah, ko bai sallah ba, walakin kazzaba wa tawalli, lakin kazzaba bil qur'an, kuma ya kareta alqur'ani, wa tawalla anil iman, kuma ya juya bai imani da manzon Allah. thumma dhahaba ila ahlihi yatamadda, Abu Jahil kenan, kuma ya juya zuwa ahalinsa, wato yan majalisa kenan, nan majalisan nan tasu, yar kungiyar su, ya tamadda, ya jijjiga kafadu, ya girman kai na fariya. aule laka fa aule thumma aule laka fa aule, Allah sarkin daidai, kaga abin ya zama hudu. Aka ce fala saddaka daya, wala salla biyu, walakin kazzaba uku, wata walla ba hudu ba. Sai aka ce aula laka fa aula, summa aula laka fa aula, shi ma hudu ne. Ma'ana aula laka fa aula, summa aula laka fa aula. Ana magana kaitansa lokacin mutuwa, kaitansa a kabari, kaitansa ranar alkiyama, kaitansa lokacin da ya shiga wuta. Ba sauki. Yasa jama'a mu rike manzon Allah, mu kama salatin annabi, mu dage da karatun alqur'ani. Ka ji mal. ayahsibu al-insanu an yutruka sidi, Ce yanzu shi mutum na zato saboda jahilcinsa an yi turka sada, a bar shi kar a kallafa mar kowace irin shari'a.
a halice ka kawai ba wata dalili ba ma'ana sai dai ka ci ka sha. Allah ya ce wallahi ba haka bane, an halice ka da ma'ana da dalili. Duk abin nan da muke rayuwa a cikin sa wallahi bahi ne. Ka gan ka inuwa a zaune bahi ne, ita ma gaida Allah take, kai ne baka gaida shi ba. Ruwa ka sha kaji kana kin shi, ruwa ka sha bashi ka sha, kaji malam bashi ne. Matarka da haganta ni'ima ce bahi ce, ƴaƴanka ni'ima bahi ne, dukiyar nan da kake kanta bahi ce, kaji shi an biya mana. Duk bashi ne, sittir da ka kare al'aura ka bahi ce. Allah bai halice mu ba ma'ana ba hikima ba, da hikimar da yasa komai ka gani bashi ne. Wannan irin bashi zaka biya? In dukiya ce da kai daure ka dinga zakka, ka dinga zumunci, ana aikin alheri. Lafiyar da aka baka ba ci akai kaje kai sabo da ita ba. An baka hankali da tunani da lissafi, komai sai ka ba Allah ka bi manzo Allah to ka biya bashi. In ka je sai Allah ya baka falalarsa wacce tafi wannan aljanna. Dama za a shiga aljanna ne ba dan aiki ba, aiki ba zai kai ka aljanna ba, amma tunda aka ce kai dan saboda zuga mumine ma da ya ba su kaga cayi jaza'an bima kanu ya amaluna. Dan aikin ba za a yi gama sai ya ce na ba su dan aikin su. Kana sa'ihum mashkura, za mu tadda wannan kusa. Yasa Allah sa mu aiki irin na yan aljanna. Kaza da ranta ka kama ka yanka, tana tasbihi ka gasa ka ci, bahi ne. Haka kawai a baka wannan da ranta, kai ma ne fa da kai, ko ba haka bane? Ka zaro naira 80 ka je gun mai balangu ka beka ka ce yanka min daidai can, bashi ka ci, sai ka biya bashi kenan. Shi yasa yace yanzu ayi hasibul insana an yi turka suda, kawai a bar shi kawai, kar a ce ya karye ce ya bari, san da ya ga dama ya kwanta, san da ya ga dama ya tashi, ko mai ya ga dama ya faɗa. Allah ya ce ya tuna mana. Alam yakun nutfatan min maniyyin tumne. Alam shin bai sani bane, bai kasance nutfatan mani ba? Nutfatan an ce nutfa dan ruwa kaɗan, digon mani, min maniyin digo na ruwa daga mani, yumna, kaji malam, ko tumna wanda ake jefa shi cikin mahaifa. Summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwi. Makana alaqatan, summa kana almani. Shi wannan manin ya kasance alaka gudan jini, fa khalaqa min hal insan. Fakalaka Allahu min hal insan, sai Allah ya halicci mutum, kaji malam, daga mani mu zama jini iko ma tsauka, fasawa kuma sai aka daidaita gaban bawa. Allah ya ce dan adam bai san ta nan yazo bane, shin Allah ne ya masa haka? Faja'ala minhu zawjayn az-zakara wal unsa. Allah ya ce faja'ala minhu min al-mani, kaji malam, allazi sara alqa kenan, summa qid'atad dami, summa murgata, summa qid'atal lahmi. Dan adam fa ya zama dugo ne na mani, ya zama tsoka, ya zama jini, ya zama kuma nama. Allah ya ce faja'al minhu zawjayn zakar wal unsa, kuma a nan cikin mahaifa muka sanya ya zama nau'i biyu, in ma a haifi tagwaye maza biyu, in ma a haifi mata biyu, in ma mace da namiji, in ma kwaya daya, ko mace shi kaɗai ko namiji, haka muka zo ɗaya. Yasa ya ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce ko muka sanya wadda muka ga dama mace ko namiji. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta. Ashe Allah bai zama mai iko ba ala an yuhyil mauta, ya raya macece. Wanda ya wannan ta haka muka fito a ce zai tahe mu ma ai inkari. Allah ya ce ashe bai zama zai raya mace yuhyil mauta. Shi yasa hadisin Annabi ya ce in ka kawo karshen wannan aya ka ce subhanakallahumma fabala. Subhanaka fabala sallallahu alaihi wa sallama, kaji malam. Allah mai iko ne akan tashin kowa. Allah ka gafarta mana. Suratul insani makkiyatun wa ihde wa salafuna aya. Suratul insani mutum kenan ko? Sura ta 76 a Qur'ani. Makkiya ce ko madaniya? Aya 31. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura tana da falalar gaske. Dan akwai hadisin manzon Allah ko? Sau da yawa manzo Allah duk juma'a da asuba yakan karanta suratul sajadati da halati alal insani. Kaga yanzu kai liman ne ka da wannan ko? Kai koyi da manzon Allah. Sau da yawa dai rayuwar annabi haka yake. Daren juma'a kamar gobe juma'a ta safiya annabi yakan karanta wannan. Sai ya ja suratul sajadati ya ja halati alal insani a sallar asuba. Kuma ya ce duk juma'a mu dinga karanta suratul kafi. Ita kuma Allah zai haskaka bawa har zuwa wata juma'a. Kaga mai nema alheri sai ya dage da maganar manzon Allah. Suratul insani. Bismillahir rahmanir rahim. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. هل حرف استفهام كنا. هل أتى على الإنسان قد كنا حقيقة يازو أمتن آدم كنا حين من الدهر ونظامني ديوشي 40 سنة شكرا 40 لم يكن شيئا مذكورا. kaji da aka ebo kasar annabi Adamu aka surata shi shekara 40 bare. To mu ma yanzu ka dauke mu nan
shekara 100 wa ake zancen sa a cikin minzana, an san ma za ka zo har a san ga kamanninka ga abin da za ka yi, har kana da abokai, kana da 'ya'ya, kana da mata masu kama ka ba aikin Allah bane wannan? In ka tuna ina aka haife ka, sai ka tsince ka kuma ga wani gari ka zo ka girma, ga matarka ta bullo daga gabar, ka bullo daga yamma, an haɗa ku. Allah kenan, shekara 100 nan ma mai tuna rayuwar mai ake ba a san ka ba, kuma wallahi har ka zo ka koma a garin kuma wani bai san ka ba, a anguwar kuma wani yanzu bai san ka ba, har ka gama zamanin ka koma. Yasa mai son ya zauna lafiya ya rike Allah da manzon Allah, in suka san ka an gama. Ai kyakkyawar mu'amala da mutane, halatta alal insani in ji Allah, hidin minad dahari. Wani zamani ya wuce mutum bai ma zama za a tuna shi ba. إلا خلقنا الإنسان من نطفة نمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Allah ya ce kaji, almuradu bil insani jinsi, abinda ake ce shine min halatta alal insani, al insani jinsin kowanne mutum ma kaji. Muddatul hamli, sanda aka dau cikin ka ai ba san waye za a haifa ba ma, bari za a yi ko za ka fito da rai ko ba a fito ba, mace ne namiji mu sani ba, musulmi zai fito kafiri wa sani sai Allah. Kaji mana, saboda haka yace inna khalaqnal insana, haqiqa Allah ce ni mu muka halicci mutum, jinsin mutum kowanne bawa Allah shi halitta shi daga ina, min nutfatin, daga digon mani da na ruwa, amma amshajin na bitali, ruwa ne wanda ake gauraya shi, min ma'ir rajuli wa ma'il mar'a. Na mace iya nan kirji, na garmiji iya gadan baya. Allah ce na amshajin na bitali, kuma muka kallafa masa shari'a, faja'alnahu bi sabbi zalika sami'an basira, sai muka sanya masa sami'an basiran, mai ji kuma mai gani. Wasu manyan ni'imomi ne Allah yake kiran ba yake nuna mar. An ce sami'an, kaga kunne fa da tunawa ji. Jin nan babban ni'ima ce ta Allah, sau da yawa Allah ya fa ambata jin ba dan ya kira bawa, dan ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a, sannan yace wal absara. Ba haka yace ba? Can ma a cikin Isra'il yace inna sam'a, sannan yace wal basara. Nan ma kuma yace faja'allahu sami'an, sannan yace basira. A tabara ma ya faɗi wannan. A tabara ma ya wannan magana, inda yake cewa ya halicci mutum sai kuma ya sanya masa ji, sannan ya bashi gani. Saboda haka yace faja'alnahu sami'an basira, sai aka bashi ji aka bashi gani. To Allah sama amfana da wannan ni'ima. إلا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Allah yace inna hadainahu sabila bayyana lahu dariqal huda bi ba'as rusul. Allah yace mun bayyana wa dan adam hanya ta shiriya saboda tashin annabi da aka da duk mutane da sun hallaka, sai Allah ya tashi annabi, aka zo da littafi, hanyar shiryar mu kenan ai mu. Allah yake inna hadainahu sabila, mun shiryar da wannan bawa hanya guda biyu, imma shakiran, imma izo mumini iba Allah iba wannan alqur'ani da manzan Allah, wa imma kahuran alani, ko ko zama ya kafirci ya bi son zuciyarsa. إلا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. Idan ya ɗauki na ƙarshe wa imma kahura ya zama ya kafirce, to Allah ya ce duk kafiri inna a'atadna lil kafirin, akwai azaba tana nan ga kafirai, salasalan da sarka wa agalalan da ukumi wa sa'ira da wuta mai zafi, wanda duk kafircewa Allah in ya je akwai wannan. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. Imma shakiran, in kuma idan mai godewa Allah, kaji mumini ka zama mai bin Allah. In an ce godiya mun ce alhamdulillahi, ai godiya ce to wacce aka fi so ta gabbai, da sallah da nafila da kaza duk wannan, ka zama kaulan wa amalan ki, aiki. To shine yace to in kuma ka zama mai godiya, innal abarara, lalle masu biyayya jam'in su ne ke, to lalle ku in sun zo su kuma ya sharabuna, za su sha min ka'asi, kaji mala ko ina in wata ƙwarya ce wacce a cikinta akwai giya, kai kana mizaji haka hura, wannan giyar abin da aka yi mata faro-faro da hi, in ka sha fara ba kana sirka kai faro-faro ba, to faro-faro ɗinta Allah yake kafir ne, babu shi a duniya kafir wadda za a ci, dan na duniya ba a ci, sai dai ka iya ɗauka ko kafir na duniya dai yana da fari, yana da sanyi, yana da ƙanshi, to ita ma waccan kila sai ka ɗauki wannan, amma ai hoto ne, sai mun je mun gani, nan hoton aka baka, ko da kafir ɗin duniya ana ci hoto ne, sai an je aljanna, tunda aljanna Allah ya ce ya tanada abin lama ra'ainun ra'at, ido bai taba gani ba, wala uzunin sami'at, kunne bai taba saurara ba, wala kadara ala kalbin basharin kaddu, rairayen zuciya ba san mai aljanna ba, sai dai mun ji Allah sa mu shiga. To Allah ya ce kana mizaji ha kafura,
abinda aka gaure wannan giya kafir ne. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. Ainan badalin min kafir kenan ka ji mala. Akwai wata idaniya ya sharibu biha ibadillah wanda za a shayar da bayan Allah ala samu ne masoyansa kenan auliya uku kuma ita ya fajiruna ha ta fajira bubbugowa take bubbugowa a duk inda suka zo min manazilihin daga masaukin su karka ce wai sai ka aike hulidanin makalladuna aljanna ya kai ibon ruwan can ruwan ne zai ka kansa an gama wayar ɗinsa kuma ba fayi bane kun feku ne ce ke aiki ko me kake so ruwan inda kake so ta nan zai bullo to Allah kai mu يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. yufuna bin nazari suwaye bayan Allah ga aikin su yusuna bin nazari fi da'atillahi koko suna cika bakance ma'anar ta la ilaha illallah ita ce yufuna bin nazari koko aikin da'a dan shi bakance kan kai mustahabi ne in ka ambata ya zama wajibi wa yakafuna suna jin tsoron yoman wannan rana kana sharruhu mustatira wadda sharrin wannan wuni mai yaduwa ne subhanallah. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. ma kun ji bayan Allah wai yudimuna da'ama suna ciyar da abinci ala hubbihi suna son sa ba ya fara wari ba wadda in ma ba a bashi ba zubarwa za a yi me kyau almajiri da ya bara ka ce kawo kwanan ka zauna mu ci tare ka bai Allah wannan naka kashi ne sutura ce ba wacce za ta yage ka hada shi da tela ba mai kyau a cikin sutura nan ba shi ka bai Allah haka Allah zai ma sutura dan alkiyama abinci ne he mai kyau ka san mu yanzu sadaka wai he kuli kuli abinci sosai in ma da hali buhu buhu haka ake so mala ka suntumu buhun shinkafa ka kai fi sabilillah ka ji wai imuna da'ama ala hubbihi suna san abin suwa suke bai miskinan fakira wa yatiman da marayu la ablahu wanda ba su da iyaye dan wanda bai da uba shine maraya wanda bai da uba shine maraya a shari'a fa ko tsuntsu ne shi kuma in ya rasa uwa ya rasa uba mareci kenan dabba kuma ita kuma rashin uwa shine mareci dan bata san uban ba ma wa asiran da kuma fursunan yaki innama nud'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. innama nud'imukum li wajhi llah kaji yace mun ce da ko kana Allah saka da alheri Allah ba da lada sai ce ya dan Allah ka san wani yanzu in ya baka baka gode ma ai ya ji zabi ce wai nan ko godiya bai ba nan kullum ni nake siya mara abinci amma ka ga yanda akai ai dan Allah kai kai ma Allah ne baka in an yi a rika daurewa inna ma nadi'imu kulli wajhillah li dalibu sawabu saboda neman yaddar Allah kawai suka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura ba ne mai man sakayya ko godewa amma annabi ya ce man sana'a minkum ma'rufan wanda ya muku alheri bace jazakallahu bi khair Allah ya saka ma da alheri in mutum ya ma alheri baka da abin da zaka biya shi in kace jazakallahu bi khairin annabi ya ce ka biya shi Allahu akbar to Allah ya hore mana mu baya inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. inna nakahu duk wannan lamai da suka ce muna jin tsoro min rabbina ga ubangijinmu yawman wata rana abusan qamtarira wanda fuska ke murtikewa kuma tsananin murtikewa shadidan fi zalika a dade a cikin wannan ka ji ranar alkiyama mala to me yin wannan wai lalume yake ko a tsiratar da shi gaba ya shiga amintattan bayi jama'a sai a dage da aikin alheri kuma ka arena abin da فاقيكم الله شر ذلك اليوم ولقيكم نرة وسرورا. وقيهم الله شر ذلك اليوم Allah ya ce shi muka tsallakar da su sharrin wannan rana kaji mana Allah ya tsallakar da mu walakahum a adahum muka ba su narrata hasanan wariya an fi wujuhihim haske da kyau a fuskar su dan aljanna kenan mala in kaga aljanna ai kyau ya kare ko Allah ya ce to mun karba mun tsallakar da su har mun ba su haske da kyan fuska wasu rura da farin ciki kuma Allah ya ce duk mun ba su wannan wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ya ce wajazahum muka saka musu bima sabaru saboda hakurin da suka kaji a sai an daure kai da iyayen ne sai an daure matar ta ka ce daure na karkashin ka daure abin da kace Allah zai biya ka makotan ne daure addinin ba sai an daure ba malaka to bima sabaru hakurin kaji dan shi hakuri kala uku ne to Allah ya ce bima sabaru saboda sanadin sun yi hakuri a bisa kin sako dan in ba kai hakuri ba saban a daure sai an daure an hakuri sannan a kasa yin saba kuma a tuba kar a koma an ana yi Allah ya ce jannatan muka shigar da su aljanna wa harira da kuma kayan adanta muttaki'ina fiha ala al-ra'iki
لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. yace muttaki'ina an ba su aljanna ga su can sun ki hingidu fiha a cikin ta alal ra'iki kan gadaji kaji malam hisan wa ma'ana kuma su la yarawna fiha la yajiduna kaji malam ba sa samun shamsan wala zamharir a aljanna ba ra'ana ba kuma sanyi haka take kawai madaidaicin zamani kamar yadda an gari ya waye safiyan nan haka za a ga aljanna ba rana a nan duniya an ka nemi inuwa me yake kai ka neman inuwa rana to a can ba rana kuma akwai inuwar idan annabi ya ce dan aljanna ɗaya akwai inuwa a gidansa da za a bai doki ya gudu sai ya shekara 500 bai ga karshen inuwar ba har annabi ya ce ikir in kun so ku karanta zullun mamadudi alasa da mu za a zauna Allah ya ce to a rannan la yarawna fiha kamsa ba rana wala zamharir ba sanyi wanda zai cutar da su wadaniyatan alaihim zilaluha wa zillilat qutufuha tazlila wadaniyatan alaihim za a kutantar a gare su zilaluha kaji malam inuwar aljanna wa zullu da qutufuha tazlila kuma za a kusantar da ƴaƴan itaciyar kusantarwa in na tsaye ne zai zo in kana zaune zai taho bakinka in ka kwanta sai ya bi ka ai ka gama aiki tun ana ahe kaga bai kamata mu tabbaci mun ce wai dare mahutar bawa hutu na can Allah malam Hassan haba malam kwance kabari ya ta isa barazana malam to Allah sa mu amfani muke yi Allah sa Qur'ani ya ce mu Allah ya tahima a tutar manzon Allah Allah ya shayar da mu ruwan alkausara na'am wa tufu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira ga ma kofa aljanna ana cewa ku leka ku kallo al'ummar rasulullahi wa ya dufu alaihim ana zagaya su bi aniyatin da wasu kokuna min firdatin na azefa wa akwabin da kofi kanat qawarira wanda ya kasance na gilin da shi kofin qawariran min fiddatin qaddaruha taqdira kuma gilas din min firda na azurfa ne kaga wato ba irin na duniya ba kenan dan azurfar duniya in an yi kofi ko ƙwarya ai aka zuba abu ba za ka gado abin da ke ciki ba in an rufe ita waccan an zuba amma kana waje kana kallo me aka zuba a ciki min firrati qaddaruha taqdira an gurguje shi gurguje daidai cikin dan aljanna akai kaga dai manyan mutane za a mai da mutane dan za a koma sura irin ta annabi adam da matan da maza idan an ce matar aljanna dakin ta za a mata tafiyar mil 60 ita kadai kuma ya ta cika shi to kaga duk da haka kuma aka ce za a kaddare saboda zan ka ebo ruwa a kofi ka sha to idan ya zama cewa ka rage ruwan ya gishe ka kenan har ya kusa kulle ka ajiye in kuma ka gama sha kake neman ƙari bai kai daɗi ba kaddaruha ta kadira kana ya ishe ka daidai cikin ku aka adana Allah sa da mu za a sha wa asqawna fiha hadan jabila wai su kauna za a shayar da su fiha za su yi a cikin aljanna ka asan wata giya kana mizaji ha zanjabil ita kuma abin da aka yi farauko zanjabil ne kaji malam shi zanjabil wani dan itace ne ba mu da shi amma laraba suna da shi shi ba abincin wato yake kara daɗi ka ci da yawa yana sa ka ci da yawa in a ruwa ne zai sa ruwan ka sha da yawa in abinci ne kai shi zai ta jan hankalinka ka ci da yawa to irin na aljanna fa ba na nan ba ita an hada ta da zanjabil ita wannan giya alsa da mu za a sha ailan fihatu samme salsabila kaji malam ainan badalin min zanjabil kenan kuma akwai wata idaniya fiha a cikin aljanna tusamma da ake ambatan da salsabil alsa da mu za a sha duk duniya babu salsabilu shi aljanna baka ji Ali na mangi na Zariya ba yana waƙi ce mai waƙar yan abin nan hululu yan iska da hirme bari tuba ka dawo ya bar rasulu Mustafa jikan Khalilu Ibrahim kenan annabi jikan annabi Ibrahim kenan yace gobe ka ya salsabilu wanda ya huruwan zuma a gumba salsabil an ce daɗin wuciya ne da ke ta makogwaro malam sai kai gangadi saboda daɗi yaya ko a nan duniya kalli ruwa fa ai ni'ima ce wacce ta kai shi yasa Allah ya ce hiru da komai aka yi ruwa ma kasan nan ma asalin ta ai da ruwa ne shi Allah ruwa ya fara halitta ai yasa yake wa kana arshuhu alal bai kuma mu ma da ruwan aka yi mu wallahu khalaqa kullu dabbatin min mai da ruwa aka yi komai to kaji wannan shi kuma wani kogi ne na daban sunansa salsabil Allah ka shayar da mu salsabil wa tufu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytukum hasbu wani bai yahudi ya zo gaban manzon Allah sai zo yace tambaya ce ta kawo ni ya Muhammad sai wani sahabi ya doki yace ba za ka ce ya nabiyullahi ba ko ya rasulullahi ka kira shi da wannan suna annabi yace kyare shi sai bai yahudi yace ai ya ba zan kira shi da sunan da aka samar ba yace kwarai suna na kenan a gidanmu
yace tambaya zan yi, ce in na baka za ta amfane ka? Yace zan tambaye ka. Yace in an shiga aljanna me za a fara ci? Ya tambayi manzo Allah. Annabi yace abinda za a fara ci a cikin aljanna hantar kifi, irin na aljanna ba na duniya ba. Yana da wata hanta an gewaye ta da wani nama, shi yan aljanna za su fara ci. Bayan wannan fa yace a koya kwaya ɗaya da za a yanka, duk yawan yan aljanna kowa ya ci daga wannan rama ragon ya koshi. Yace to bangaren shafa annabi yace ainun fiha tusamma salsabi. Sai ya gaskata manzo Allah saboda ya ga wannan a littafin su. Salsabi alasa da mu za a sha. Kaji mala. Sai ya ce wai dafu alaihim wuldanun makalladuna. Kaji mala. Wai dufu alaihim kuma ana wuldanun makalladuna na zagaya su suna musu hidima. Kaji mala. Idza ra'aytuhum kai mai karatu inda zaka gansu hasibtahum wallahi sai kai zato lu'lu'un mansur. Lu'lu'u ne wanda aka watsa shi a wani guri aka yi ado na musamman saboda kyan wuldanun makalladuna. Kamar su daya sutura su ɗaya tsarin su ɗaya shekarun su ɗaya, kai ka ce lu'ulu'un mansur ne. Ka ji mala sai Allah ya ce wai za ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wa idza ra'aita ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yayin da ka duba ra'aita ka kuma dubawa, samma ra'aita ka kuma jefa ganin ka cikin aljanna, ka leka nan ka ga benayenka. Ka ji mala ka leka nan ka ga mata ga sana, mace dan aljanna za a bashi mace 12,100. ka leƙa nan ka ga wuldanin mukalladuna, ka leƙa nan ka Allah ya ce kai ra'aita na'iman wa mulkan kabira, ka ga ni'ima ka ga mulki mai girma. Ka ji mala ka ga mulkin da ba za a iya kawanta shi ba da mulki mai girma a aljanna. Mulki na can masa wasu Allah ga ya talahu kenan. Na'am. alihim siyabu sundusul khurdun wa istabaraq wa kullu ashabira min fidda وسقيهم ربهم شرابا طهورا. كاجمالا الله أكبر. عليهم ثياب sama da su akwai tufafi yan aljanna, sundus na sundus alharini kenan. Kajama kudurin kuma kore wa istabarki da kuma dibaji wanda shi ko ba shi da kauri, mai kaurin kenan. Sundus shine alharini mara kauri, istabarki shine kuma mai kaurin. Allah yake zaka ganshi kajimala wa hulu asawira min fira, kuma za a samu su kwandage na azurfa. Kaga nan ai maza ba sa sa warwaro ko to aljanna kaji mazan ma za su yi ado da shi na azurfa mala. Haka Allah ya tsara kuma zai mana kyau. Kaga nan ka sa shi ai ba za mu kalle ka ba, sai a ce ka tabu. To amma Allah ya ce ali wa hullu asawira min fida, za a samu su kwandage na azurfa. Allahu akbar. Yace wa saqahum rabbuhum shiraban dahura. Kaji mala ubangiji zai shayar da su abin sha tsarkakka. To Allah sa da mu za a sha. Allah hada kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Hazan na'im, wannan ni'ima kana lakum ta kasance a gare ku jaza'an sakamako ne, wa kana sa'yukum mashkura, aikin ku ya kasance abin godewa. Kun ba Allah kun bi manzon Allah, kun yi kishin musulunci da gaske kuke yi, ba yaudara kuka yi ba. To Allah sa mu dace. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إنا نحن يا محمد كجماعة mu muka saukar a gare ka alqur'ani saukarwa alwa'd wal wa'id da kaji. In ma shakirin wa in ma kahuran nan mun baka labarin ga yadda zamu yi da mutanen kirki, an wasafa aljanna daga gare mu muka baka alqur'ani wanda duk ibi kanan zai zo. Mun baka labarin kuma wannan in ma kahura wanda duk ikafirce akwai salasalan wa agalalan wa sa'ira, wannan ba fashi. Nahnu nazzalna alayka alqur'ana, mu muka saukar da alqur'ani tanzila, mun saukar ma shi lokaci bayan lokaci. Fasabir li hukmi rabbika wa la tudi minhum asman aw kafura. Allah yace fasabir li hukmi rabbika, kai hakuri daga hukuncin ubangijinka ala tabaligir risala, abasa isar da manzanci. Wala tudi minhum kafir akajmala, wala tudi minhum karka bi kafiri daga cikin su, aw kafuran ko kafiri, ko tubatu bin rabi'a kenan ko walid dan magira. Qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo sun ce annabi shawara ce, irji an haza, suka ce muna baka shawara wannan abu da kake ka daure ka bari, duk yadda kake so, in aure kake so zamu aura maka, in kuɗi kake so faɗi irin kasuwancin zamu tara ma gidauniya, in mulki kake so faɗi kujera da kake so za a baka wannan kujera. Kaji sun dauka su dake duniya ce a gaban su. Subhanallahi. Allah ya ce rabu da su, wala tudi minhu asiman aw kahura, kar ka bi mai sako ko mai kafirci irin su utubatu bin rabi da walid dan magira, rabu da su ya rasulullahi. Wa zakur isma rabbika bukuratan wa asila. Wa zakur isma rabbika, ambaci sunan ubangijinka fi salati a sallah, bukuratan wa asila, safiya da marece. Ya'ani abin da ake nufi anan sallar asuba,
da azhar da la'asar sune bukurata wa asila da marece kaga an hado safiya an hado yamma to Allah yake ka ambaci Allah a cikin sallah wa min al-layli fasajid lahu wa sabbihu laylan tawila wa min al-layli wa min ba'riya kenan wani ba'ari na dare yankin dare kuma fasajid sujada ana nufin magariba da isha kenan fasajid lahu yi sallah domin Allah wa sabbihu laylan tawilan kuma ka kai tasbihi ga ubangiji laylan tawilan dare mai tsawo nan salatu tadawi kenan kama ta kaddama kenan kamar yadda muka wuce suratul jinn ko min sulusi layli wa nufsihi wa sulusihi wato na fulfilin dare ana kira mu jama'a mu daure ko da raka'a bibi mu dawo mu yi Allah yake wasabihu laylan tawila inna haula'i yuhibbuna al-ajilata wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila yake inna haula'i wa'ancan kafirai yuhibbuna al-ajila suna can magaggauciya duniya suke baka wannan shawara wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila sun bar abin da ke bayan su ne mai tsanani shadidan shine yawmul qiyamati ba sa aiki domin ta nahnu khalaqnahum wa shaddadna atharahum wa idha shi'na baddalna amsalahum tabdila nahnu khalaqnahum Allah ce mu muka halice su wa shaddadna asarahum muka karfafa gulaban su wa idha shi'na in mun so baddalna amsalahum sai mu canje misalin su ba haka yace ba inna sha'a yuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akari sai mu kawo da ku mu kawo wasu wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila na'am inna hadhihi tadhkira wannan sura gargadi ce ga duk halitta faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila wanda yaso ya riki hanya zuwa ga Allah yayi wa Allah da'a majmala idagi ibi manzan Allah wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima amma wa ma tasha'una duk abin da kuke so za ku yi ba dole ne yayi ba illa an yasha Allah sai Allah ya so inna Allah kana aliman Allah ya tabbata masani bi kalkihi ga halittarsa hakiman fi fi'ilihi bane cikin aikinsa yadkhulu man yasha'u fi rahmati والظالمين أعد لهم عذابا أليما yana shigarwa rahamarsa wanda ya so aljannasa sune muminai su ka azalimai Allah ya ce a'adda lahum azaban alima mu'limun humul kuffar la hawla wala quwwata illa billah Allah samu ne da zamu shiga aljanna mala ka ji fa mala wannan shine karshe ko to mu je mala suratul mursalati makkiyatun wa haya 50 aya ga suratul mursalati sura ta 77 a Qur'ani tafiya ta nisa kenan ko aya 50 ce wannan in mun duba makiya ce ko tana cikin surorin da suka sauka a Makka kuma akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa suratul mursalati ta sauka ne ma a bayan gari annabi na cikin duwatsu ka san farkon musulunci buya ake sun buya shi da sahabbai Jibril ya kawo ta Abdullahi dan Mas'ud yace annabi yake karantar da mu da dumudumin ta sanda ta sako muna cikin kogon dutse yace sai ga wani rami sai macijiya ta fito ta iyo kanmu yace sai muka kyale karatun muka kanta muka bar annabi ta gudu ta je ta shiga rami ta buya annabi ya murbihi yace wuke sharha kama wuke sharruku annabi yace Allah ya kare ku daga sharrinta kamar yadda aka kare ta daga sharrinku to wa zai kyale wani ita kai kanshin annabi ta taho amma tunda annabi ya faɗa haka kila ai azalima ce da sun tada ita sabata suratul mursalati sura ce mai albarka labarin ta yana da tsawon wannan kuma gashi lokaci ya fara tafiya ko abin nan ko mu to shikenan to bismillah mala na'am bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim wal mursalati urfa Allah zai manyan rantsuwa har guda biyar ko bai rantsi ba ma yadda ko ya kamata matsaya mu ji dalilin rantsuwan nan wal mursalati ce ya rantse da yan aiki urfa amma masu aikin kaji na alheri ne ko ko ana nufin iska mai bin wata kan wata iskar ta alheri kamar yadda nan din doki yake abin nan din na bin wata ya zannan gashin nan nasa urfa ba shine ba alheri ne urfa ko yake kuzul afwa wa mul bil urfi ya mur bil ma'rufi duk ba bane dai Allah yace to ya rantsi da iska amma ta alheri ko ka yan aike wanda suke tafi da alkhairi fal asfati asfa ya rantse da asifati asfa iska ta azaba kenan a wani kauli riyahun shadidi iska mai tsanani asifati asfa jami'in su kenan ko ba Allah ya ce annabi Sulaiman wali Sulaiman riha asifata ko can kuma alamtar ka yace faj'alhum ka asfi ko ba shi bane yace ya rantse da asifati asfa wanda suke dauke da iska ta azaba wacce take halakar da kafirai wannashirati nashra iska ta guguwa kenan ko
rantsuwa ta uku yace ya rantse da nashirati nashara ar-riyahu iska tanshirul madar mai raba ruwan sama ka san iska kala hudu ce yanzu ai hadiri da wacce za ta fito daga yamma ta dauko shi da wacce za ta fito daga kudu ta har hado shi da wacce za ta fito daga gabar ta taho da shi ta wannan kuma sai ta zo ta rarraba ruwa iska ita take dauki baka je ce ba Allahu allazi arsala riyaha fatusiru sahaban fa yabsuduhu bis sama'i kaifa yasha ita to ya rantse da nashirati nashara kaji mala iska mala ita take dauko ruwa kuma mala'iku su zo jam'i ne na mala'iku kenan Allah ya rantse sau uku saboda nan fala fariqati farqa Allah ya ce ya rantse da fariqati farqa ayatul qur'ani kenan tafarqu bainal haqqi wal batil wal halal wal haram ayoyin qur'ani masu raba ƙarya da gaskiya masu bayyana halal da haram Allah ya ce na rantsuwa da ayoyin alqur'ani fal mulkiyati zikra ya ce ya rantse da mulkiyati zikra masu jeho abin nan wahayi zuwa ga annabawa al mala'ikatu tanzilul wahyi kenan ila al anbiya Allah ya rantse da mala'iku masu jeho wahayi zuwa ga annabawa Allah ya ce uzra law nuzra ya ce uzran aw nuzran kaji in an kawo wa'azi duk da ake a duniya Allah da ya kawo annabawa ya kawo littattafa ya ce uzran ne aw nuzra in ma gargadi in ma yankan hanzari gargadi in kawo azantiya ma amfani ko ko zama yankan hanzari dan kafirai ba dan Allah ya ko manzan Allah ba ya aiko alqur'ani dan kiyama sai sun ja da Allah sai su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika da ka aiko wanzo da bin mai kaza ba sai Allah ce to sun yi ƙarya wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba asa rasula sai an ko jakada ya faɗa in sun ki kuma to in an mutu a hakan an je sai a haɗu da wancan in kuma sun abin da shi kenan saboda haka ice shi alqur'ani uzuran ne au nuzuran in ma gargadi in ma yankan hanzari Allah samu gargadi da alqur'ani mana amfani albarkacin la ilaha illallah inna ma tu'aduna lawaqi'u Allah ya ce ga jawabin kasam lalle kadai abin da ake muku alkawari wallahi mai aukuwa ne ka'inul la mahala abin nan da ake muku alkawari na cewa alkiyama za ta zo akwai wuta akwai aljanna akwai sikelin auna kaya akwai tsewa akwai sirati Allah ya ce lawaqi'un mai aukuwa ne fa idan nujumun dumisat yaushe za a yi alkiyama Allah ya ce in kuna duniya ma in kuna nan da tsawon rai kaga alamar yayin da kaga annujumu taurari dumisat an shafe hasken su wa idan sama'u furjat yayin da kaga as-sama'u sama furjat wa futihat as-sama'u kenan za a bubbude kofar sama ta zama abuciyar kofa duk karfin nan nata duk karfin da Allah yake za a fuffake ta Allah yake to yayin da kaga furjat an bubbude ta wa idan jibalu nusifat wa idan jibalu yayin da kaga duwatsu nusifat an nike su su yi sun tafi daga bayan kasa babu su kaga dutse ya zama kamar atafa zai taho wata jibalu ta hasibuha jamidatan wa hiya tamarru marra sahab dutse kenan Allah ce za a tafiyar da shi in kiyama ta wa idan rusulu uqitat yayin da aka tara manzanni yau mai jama'ullahu rusula za a tara su guri daya kowanne annabi da jama'arsa yau ma kaji mala yau mana da kullu unasin bi imamihim wannan alamun kiyama ne ayyukan yawa ne da su li ayyawmi nujilat li ayyawmin nujilat a wace rana za a yi haka rana ce mai girma li yawmil fasal rana tarar da bai ƙarya da gaskiya wa ma adarrika ma yawmil fasal Allah ce kai mai karatun Qur'ani wa isanar da kai ranar rarrabe gaskiya ta hawilul li sha'aniha wailun yawma idhil lil mukaththibin wailun azaba ya tabbata yawma idhin a wannan rana lil mukaththibina haza wa idul lahum ya duk mai karyata alqur'ani da manzon Allah alam nuhlikil awwali alam shin nuhlikil awwalina Allah ce ba mu muka halakar da na farko ba saboda karyata wasu mun halakar da thumma nutbi'uhum lakin iska ita take dauki baka je ce ba Allahu allazi arsala riyaha fatusiru sahaban fa yabsuduhu fi sama'i kaifa yasha ice to ya rantse da nashirati nashara kaji mala iska mala ita take dauko ruwa kuma mala'iku su zo jam'i ne na mala'iku kenan Allah ya rantse sau uku saboda nan fala fariqati farqa Allah ya ce ya rantse da fariqati farqa ayatul qur'ani kenan tafarqu bainal haqqi wal batil wal halal wal haram ayoyin qur'ani masu raba ƙarya da gaskiya masu bayyana halal da haram Allah ya ce na rantsuwa da ayoyin alqur'ani fal mulkiyati zikra ya ce ya rantse da mulkiyati zikra masu jeho abin nan wahayi zuwa ga annabawa al mala'ikatu tanzilul wahyi kenan ila al anbiya Allah ya rantse da mala'iku masu jeho wahayi zuwa ga annabawa
Allah ya ce uzra law nuzra ce uzuran au nuzuran, kaji in an kawo wa'azi duk da ake a duniya, Allah da ya kawo annabawa ya kawo littattafa yace uzuran ne au nuzuran, in ma gargadi in ma yankan hanzari. Gargadi in kawo azantiya ma amfani, ko ko zama yankan hanzari, dan kafirai ba dan Allah ya ko manzan Allah ba ya aiko alqur'ani dan kiyama sai sun ja da Allah, sai su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika, da ka aiko wanzo da bin mai kaza ba. Sai Allah ce to sun yi ƙarya wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, sai an ko jakada ya faɗa in sun ki kuma to in an mutu a hakan an je sai a haɗu da wancan, in kuma sun abin nan shi ke saboda haka ice shi alqur'ani uzuran ne au nuzuran, in ma gargadi in ma yankan hanzari. Allah samu gargadi da alqur'ani mana amfani albarkacin la ilaha illallah. inna ma tu'aduna lawaqi'u. Allah ya ce ga jawabul qasam, lalle kadai abin da ake muku alkawari wallahi mai aukuwa ne, ka'inul la mahala. Abin nan da ake muku alkawari na cewa alkiyama za ta zo, akwai wuta akwai aljanna akwai sikelin auna kaya akwai tsewa akwai siradi, Allah ya ce lawaqi'un mai aukuwa ne. fa idan nujumun tumisat. Yaushe za a yi alkiyama? Allah ya ce in kuna duniya ma in kuna nan da tsawon rai kaga alamar ta, yayin da kaga annujumu taurari dumusat an shafe hasken su. wa idan sama'u furjat. Yayin da kaga as-sama'u sama hurrijat wa futihat as-sama'u